Assalamu alaikum, mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na rashin dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Minskin ta rubuta. Sai ya kasance tare da nayi shi Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin rashin dace babi na 36. Gida da Harita ya wuce da ita inda ya sa Amira ba su gida sun je park. Mu je ciki ya faɗa san da ya buɗe mata kofar motar a hankali ta fito tare da kallon shi ta ɗauke kai. Rugawa da gudu ta yi da sauri ya rufe ya bi bayanta. Please Sa'at, I want to be alone please. Girgiza kai yayi ba dai a wannan lokacin ba Zoya, I can't leave you. Fashewa ta yi da kuka tare da zama a ƙasa. Gefen kujera tana wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk mai saurara. Bai san da hawa yake zubo mishi a nashi idan ba haka bai san da yayi mazauni a gaban ta ya rungume ta ba sai yake shafa bayan ta yana rarrashin ta wani irin abu yake ji game da ita wanda bai taba ji ba sun jima a wannan yanayin tana kafadar sa sun ta manta inda take ta yi shiru a wannan lokacin wani irin yanayi ne yake ziyartar su shedan na su yi tasiri kansu ita idan ta arfe yake gaba daya tana tuna Abdul dinta da yadda suke ringin din fan dinta ne ya farfado da ita da sauri ta tura su arge ta tashi da gudu take kokarin shigewa ta ya tafko hannunta ta baya. Please ka tafi. I don't need anyone right now. Kallonta yake da jajayen idanunsa lokacin da ya karasa gaban ta jiyo da ita. Banda yau dan ya zama dole yau ki bude min duk wani sirri da yake boye min Zainab. Rinsa idanunta ta bude tana kokarin fusgar hannunta dake cikin hannayensa. Ta kalle shi tare da sakin wani murmushi. Wanda Bahaushe gance ya fi kuka ciwo da ce Sa'at na tabbatar labarin ba abin da zai haifar maka illa bacin rai a rayuwarka ka kasance mutum na farko da ya taba taimako na a lokacin da duk wani nawa ya guje ni ya ƙi ni kuma har yau kana taimako na ka yi haƙuri ban san ƙara saka ka cikin damuwa you are a friend and a brother to me please daga hannunsa ya daura yatsansa kan list ɗinta say no more akan taimakon da na miki labarin kai nake son ji shikenan amma ka bani dama na dauko maka drinks bismillah ta nuna mai kujera no bi ni ba bako bane if I want anything I can't get it for myself but wannan shine taimakon da na taba nema gunki na farko tun haduwar mu kallon sa tayi da ranannun idanunta da kana kallo ka san ta sha kuka shi ma idanun nasa sun yi ja dan bacin rai kau da fuskar ta tayi daga kallon shi saboda bata jin za ta iya bin bukatar da ya nema tana ganin girman shi matuka duk da dama tun a gida rayuwar mu ba mai daɗi ba ce na faɗa maka mahaifiyata ba ta rayu step mom din mu maman Jidda ba abin da ban gani ba gunta duk da ni kaɗai a cikin yan uwa na ta tsana da kirta bari aka tura ni karatu waje wanda yanzu zan baka labarin abubuwan da suka faru tun zuwa na shi ma ba duka ba zan takaita maka kaɗan daga labarin kawai karkice na tsar numfashinki but kusan time ɗaya kuke da Jidda me yasa ba ku je school ɗaya ba murmushi ta yi tare da nodin ɗin kanta mai Jidda tun muna yara ta tsane ni sosai ba ta kaunar duk abin da zai haɗa mu bari ta ga ina farin ciki so ita ta ce ba za ta yi buɗe da ni ba duk da ƙasa ɗaya muke da ita ta ba shi amsa kada kai yayi shi ma ina jin Ballaje California tunda muka sauka na ji kasar ta kwanta min especially da ya kasance first time kendin ta ubata daga kasata a wani hotel muka sauka mai kyau da daɗin gaske komai na gurin yayi tsayawa faɗan haɗuwar gun batawa ne yau satin mu ɗaya da zuwa da ni da dadi da momi sai mai Jidda dan sai sun raka kai na akaita yau Monday muka cika week tunda dadi ya tashi ni gaba na ke faduwa san na rasa dalilin da yasa bayan mun shirya ne muka fito kaf din da muke yawo shi ya dauke mu tunda na hango ka ta fara gate din na fara jin wani iri California State University Maritime Academy na ji duk da na karantawa ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake tunda na san mun shiga already nan muka je dama kusan dadi ya gama mun komai nan da nan aka wata baturiya aka hada da ita inda shirgi na aka kwashe su zuwa inda aka tanada don zama na wato hostel din su ji nake kamar nayi haka ina kallon su dadi suka yi min sallama suka bar ni mu biyu ne a room dina nayi sa ita ma yar Najeriya ce sai dai in ya murace amma duk da haka na ji dadin ganin ciwo masu sosai cikin ikon Allah ne nasara ita ma kwas din mu daya dan san bata fi da zuwa ba na samu matsaloli sosai kafin na fara sakewa mukan yi waya da su dadi akai-akai inda na kusa wani month sanda momi ke sanar mun nan
dan buroda ɗinta yake. Abdul ta bashi namba ɗina idan ya zo zai neme ni. Na ji daɗin labarin zuwan shi sosai duk da na ɗan fara sakin jikina, sai dai har yanzu ban san kan al'amuran makarantar ba. Bas akwai 'yan ƙasar mu a yadda nake jin labari, ban dai taɓa damuwa da in san su ba. Haka akwai musammil kai ba irin wanda babu. Hakan bai hana ni shiga ta mutunci ko da Abdul ya dawo bai neman ba. Har na cire rai. Wata rana ina dawowa daga school wasu students suka tsare ni daga ganin su kasan ba mutanen kirki bane. Duk na bana tsorata da su. Hi from where are? Shiru nayi ina kallon su, ɗayan ya kalla ɗayan suka sheke da dariya. Pick you can't you speak? Ɗayan ne ya taɓa mai magana rate it English ya faɗa yana kallo na. Matsa jakata na yayin da sauran jama'ar da ke gun suka shiga yi min dariya. A wannan lokacin Abdul ya fito from now here ya musu magana, ban san me ya ce ma ɗayan ba, dan jan shi gefe yayi naga suna dariya. Suka tafi zuwa yayi ya rike hannuna yana dariya, fisge hannuna ne. Me nan fa ba gida bane ba Hausa fullo. Anan yarinya ga yadda duk kika sauya lokaci guda, ganin yadda yake dariya abun ya bani haushi na yi wucewa ta. Abdul baka da kirki wallahi. To kai ma su ne. Dariya suka kara kwashewa suna biye da ni, ban dai ga ɗayan ba. Ina kokarin shiga ciki Abdul ya fizgo ni. Kiwi ba a faɗa miki zaki ganni bane. Andi kin ganni kuma kina ja min kilas me haka. Dariya ne ina kallon shi tun daga sama har ƙasa, da yake ba kai kama da dan uwana ba. Dariya suka sheke da shi su biyan, har a wannan lokacin bai sake min magana ba. Kuma bai sake min hannuna ba tunda ga wannan ranar in mun haɗu ba mu wani shiri banda tsokana ta ba abin da yake shi da abokansa Kabir sometimes har da yan can yake haɗuwa suna making film ɗina. Cikin ikon Allah ya fara jana a jiki, muka fara shiri. Daga nan ban san lokacin da soyayya mai tsanani ta shiga tsakanin mu ba. Amma abin takeici da yake ba dan amana bane, sai da ya ci amana ta ya raba ni da budurci na. A wannan lokacin na faɗa ma yar uwata mai jidda abin da ya faru, dan mukan yi waya wanda kusan ni ke neman ta ko haduwa ba ta sanyi da ni. Muna haka da Abdul. Su momi suka zo bistin din mu, ashe kan mai jidda ta kwashe komai ta faɗa ma mahaifiyarsa. A wannan lokacin tuni na sake Abdul ya maida ni kamar matarsa. Duk sanda ya bukace ni zai nemi son ran shi. Bayan su momi sun koma ba a daɗe ba muka samu hutu inda Abdul ya dage sai mun zo Naija tare. Na soki amma da na sanar da momi sai ta amince da hakan. A cikin 2 months inda muka yi secret marriage wanda banda momi ba wanda ya san mun yi aure. Cike da mamaki daga ta Sa'ad ke kallon ta. Sai akai aure ba tare da sanin iyayenku ba. Murmushi zuya ta yi mai cin rai. A wannan lokacin ina dauke da ciki na 2 months banda momi ba wanda ya san da shi. Ita ta zaunar da mu ta mana magana, ta nuna ta san mahaifin ba zai so ba mu yi a boye. Daga baya sai ta bayyana. Ba yadda ba mu yi da ita ba, ta ki haka ta kai mu wajen wani malami a nan Kaduna, ta ce dan uwansu ne nan. Aka samu wakilai aka daura mana aure. Bayan sallar wata Juma'a da ba zan taɓa mantawa ba, Abdul ya biya sadaki 50k a hannuna aka bani bana mantawa. Sai dai tun kan mu bar Najeriya ban san tunanin mai ta yi ba, amma na san tabbas ita ta yi sanadiyar fitar ciki na, ba zan yi gafara ba. A wannan lokacin ta fara min zancen rabuwa da shi, na ce mata to, shi ma kuma ya nuna ba zai bar ni ba yana so na. Haka muka koma makaranta cike da su a matsayin ma'aurata. Ba mu taɓa tunanin mami na da mugun nufi kanmu ba. Da komawa mu ba mu jima ba sai muka daina jituwa. Abdul ya fara kawo mata kala-kala. Duk da dama an sha faɗa min a school yana da son mata, amma a wannan lokacin ya yi was. Dan har a gabana Abdul na iya yuzin mace. Ba irin tashin hankalin da ba ma yi da shi. Karatu na sosai ya fara samun matsala saboda problem din mu. Ba zan manta ba wata rana ina gida don tun dawowar mu gidansa nake zaune. Dan dadin sa kasan yana da kuɗi sosai, gidan komai akwai duk da karami ne. Mommy is back. Amira ta faɗa, hakan ya sa Zoya ta dakata ta tashi jin dawowarsu. Sa'ad zan so ƙarasa maka labarin, na ji motsin dawowarsu Amira. Insha Allah ka dawo yau da daddare zan ƙarasa maka, dama na ce ma takaita ma zan yi, in ka dawo za ka ji abin da ya kai ni jiyar asali insha Allah. Kallon ta yi cike da tausayawa don ya san tabbas Zainab ta sha wuya wanda shi ya sauya ta zuwa yadda take a yanzu. Murmushi ya mata, to je ki wanke fuska, ni zan je gida bayan magrib zan dawo insha Allah. Nan suka yi sallama ta shige cike fita, sai da ya dan jima da Amira a filin gidan kafin ya tafi tana jin sa. Girgiza kai ta yi. Sa'ad kenan baya gajiya da ɗawainiya ta faɗa tare da taɓa baki. Dan tabbas tana jin sa a ranta, amma ta rasa gane me yasa takan alakanta hakan da taimakon da yake yi mata da kuma shakuwa da suka. Sanda ya shiga mota yake jin kamshin turaren ta yana ratsa shi wanda ke jikinta. Bai koma hospital ba sai waya da yi saboda yadda yake jin kansa a yau, wanda ya jima bai ji shi a hakan ba. Ko rufe ido yayi tuna yanayin su sanda take cikin tashin hankali yake. Fadawa yayi kan gadonsa yana shinshina rigarsa yana shakar kamshinta. Ya rasa me yasa.
kwance take tana duba wayarta tare da jan wani dogon tsaki. Kallon ta Momi da ke zaune a falon ta. Aisha, lafiyar ki kalau kuwa? Na ga yau gaba ɗaya na rasa gane miki fa. Sake jin tsaki ta yi tana tunno baki. Ko na faɗa miki Momi ba ganewa ba zaki yi ba. Ai shikenan tunda ba ganewa zan yi ba, dama ki tashi ki shirya maza dan za mu gidan Ruqayya. Kin san jikin kishiyarta yayi tsamari. Wani irin kallo Aisha ke ban Mominsu da shi. To Momi ta ma mutu mana, kin ga ai kowa ma ya huta. Wallahi ni dai gaskiya zan fita ne, sai dai ko zaki jira su Safina in sun gama da Islamiyar kwaje, don gaskiya ni ba ta is important. Ta karasa tare da tashi. Girgiza kai Momi ta yi. Sai ki gaishe su tunda raka ni ne ba za ki yi ba. To kya dai ban abin da ke gunki ne kuɗin abin hawa, don yau zero na tashi. Dariya Aisha take ce da shi, daman na san za a zo gurin, bari na ɗauko miki. Yawa yar albarka, Momi ta faɗa tana washe baki. Cikin ɗaki Aisha ta wuce direct. Momi ta bi ta da kallo yadda Aisha ke tafiya take kallo. Tab ai dole na ci kuɗi da ke irin nan. Aisha na jin ta bata ce mata uffan ba, ta shiga bata jima ba ta fito da kuɗaɗe hannunta. Bandar ɗin 'yan 500 ne su bi fil abansu. Momi ganin kuɗin nan take ta ƙara yashe baki, amma ga mamakin ta Aisha na zuwa ta miƙa mata 500 ɗaya. Wannan dai ya ishe ku, na san ita ma antin sai ta baki ai. Momi kallon Aisha ta yi tare da sake miƙa mata hannu. Haba Aisha, duk yawan kuɗin nan ki ban ɗaya. Ta a fuska Aisha ta yi tare da buga kafa. Wallahi Momi baki san da ƙyar na samu wannan kuɗin ba, na ke haƙuri, gaskiya ba zan ƙara miki ba. Salamu alaikum. Sallamar su Safina ne ya katse zancen da Momi ke shirin yi, don ta san ba wuya Safina za ta fara bin su da zantuka ba kyau da sauransu. Hararsa Aisha ta yi suna kallanta ta yi wucewar shi ɗaki. Momi yau kin ga mun jima ko? Buroda ɗinsu ya faɗa san da ya shige kan kujera. Ai kukan ba laifi, kun dage, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Amin Momi suka faɗa tare. Maza ku shiga kicin, akwai ɗumame ku ci, ku zo mu tafi gidan antin ku, jikin kishiyarta ya tashi. Wayyo anti mai jidda, Allah ya bata lafiya. Shegiya uwar tausayi, karki mata addu'a ta mutu, yar uwar mu ta huta. Amma wai dan kin ga Aisha, ni fa ba da ke nake magana ba, don haka ba ruwanki. Kuma aikin san kowa lokacin sa yayi sai ya tafi, ko ya shirya ko kar ya shirya. Buge mata baki da Momi ta yi ne yasa ta yi shiru. Wallahi baki da kunya Safina, ga yadda yake sa in sa da yar uwarki kawai dan ta faɗi gaskiya. Ta bude baki za ta yi magana, Momi ta nuna ta da yatsa. Wucewa ta yi fu da sauri ta yi ɗaki, hannunta rike da gundan, ta ji zafi sosai. Aisha kuwa sallama ta Momi ta yi ficewar ta. Momi ko a jikinta sai ma sakwanni da ta yi ta bata na abubuwan da za ta sai mata. Kai ka ce ta bata kuɗi ne ko Aisha na da abin yi na kirki? Haka Safina ta ji ta bata san bata son abin da suke, haka take haƙuri. Sa'adu kan shi a ƙasa yake jin kiran, yana amsa a hankali. Sau nawa na kira sunan ka? Ɗagowa a hankali ya kalli mahaifiyar tashi. Sau 3 Umma. Girgiza kai tare da kallon yar shi da ke gefe. Sa'adiya, ina so ki da abin da zan faɗa ma dan uwanki yanzu, dan wannan shine magana ta ƙarshe da zan sake mishi kan aure wallahi. Sa'adiya kallon dan uwan nata ta yi cike da tausayawa ta ce, Sa'ad me yasa kake mana haka ne? Dagowa ya kalli yar uwar tashi, yana shirin mata magana. Umman su ta dakatar da shi da hannunta. Zan baka nan da 1 month. Wannan shine na ƙarshe, ka kawo min yarinyar nan Zainab. Gabansa ne ya faɗi sanda ta ambaci sunan kai tsaye. Kallonsa ta kuma yi, san ba alamun wasa a fuskarta. Ya kalla yayi Sa'adiya da ke kallon mominsu. Kana mamakin yadda na santa ko? Girgiza kai yayi yana shirin magana. Ta tashi tsaye tare da dakatar da shi a karo na biyu. Yes, tun kana California na samu labarin ta gun yar uwarka da taimakon da kake mata. Hatta wannan karin na san tana wannan kasan, dan yar uwarka ba ta boye min komai game da kai. Kallon yaya Sa'adiya yayi wacce ta sunkuyar da kanta dan kunya. Ko kaɗan bai ɓoye mata komai na rayuwarsa, especially Fat and Zainab. Bai taɓa tunanin za ta sanar da mominsa ba. Ƙirjinsa ne ke dukan uku dan bai san me mominsa ke nufi ba. Kana ji na ta katse mishi tunanin da yake. Kai kokari ka kawo ta dan bantin kana da wacce kake so, sakamakon haka na gaji da jira. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Gwanda ka kawo Zainab, in dai kuna son juna, na yarda na amince ka aure ta. Ka rike ta ita da yarta amana, ya fi zama da kuke haka. Duk da na yarda da tarbiyyar ka, na san ba za ka yi abin da zai ja mana ɓacin rai ba. Ku biyu Allah ya bani, kuma mahaifinku baya duniya, to dole na so duk abin da zai zamo maka farin ciki. Wannan lokacin har da hawaye Momi ke sharewa, amma Momi ba zancen ban san ji. Kai yadda na ce, na baka 1 month, ku san me kuke ciki. Zan je na ga Zainab din ita ma. Tashi yayi ya koma ɗakin sa, zuciyarsa cike fal da tunani kala-kala kan abin da mahaifiyarsa ke son kawo mishi, wanda bai san ta inda zai fara ba. In fact, I don't know about her marriage thing with him right now, ya faɗa yana riƙe kansa da ya ji tana shirin sara mishi. Amma Umma, kina ganin zancen ya aure ta ba matsala? Kuma gashi har fa
ya gare ta. Murmushi Umma ta yi. Sadiya, na san wannan, amma a yadda kika bar labarin, yadda ya baki labarin ta, ina ganin yar babban gida ce kuma yar mutunci, amma duk da haka zan ƙara bincike sosai akai, amma ba komai bane dan Sa'ad ya aure mace mai da, saboda rayuwar ba yadda ba ta juyawa. Ki sani Sadiya, matar mutum kabarinta, duk abin da zan yi in dai ba sabo bane zan yi dan ganin farin cikin 'ya'yana. Mutane ke ɗaura ma kansu waɗannan matsalolin mace wai dan ba zai aure bazawara ba da sauransu. Ta manta ita ma ba ita ta yi kanta ba, hakan kan iya kasancewa a kanta ko dan cikinta. Don haka ina so komai zaki a rayuwa ki zama mai bin addinin ki da koyawarsa, ba ta mutane ko zancensa ba. Kuma duk halin da kuka tsinci kanki, ki sa a ranki Allah ne ya kawo miki jarabawa ce, ki yi kokari ki ci, kar ki duba mutane dan ba su za su baki ladan ki ba, kin ji? Insha Allah Umma. Sadiya rungon mahaifiyarsa ta yi sosai, take jinjina hali nata a dai irin iyayen da ake samu a wannan zamanin, shi yasa ba ta rabu da neman shawarar mahaifiyarsa kan komai. Ki tashi ki je kicin din, na gaji da cin girkin A'i. Kan ki tafi na san babana na can suna jiran ki gida. Murmushi ta yi ta tashi ta nufi kicin din. Ɓangaren Abdul kuwa sun mai zafi sosai, dan har yanzu dakta ba su ce komai ba. Ana observing din jikin nata, ba a iya shiga inda take sam, dan sun ce sai bayan 44 hours kafin za su faɗa ya jikin yake. Just shut up, ke yanzu just ordinary injection you can't. Kallon Billy budurwar ta yi, sannan ta mai da duban ta gun Bibi. Look, kuɗinki daga sanda aka gano an mata allura ne ta mutu, ko I get caught. Sam kuɗinki want to help, it will be useless, so I can't do it. In fact, my job was to give note to sa. Marin da Fezi ta kwashe ta da shi ne ya tsorata Bili, inda budurwar ta dago hannu za ta mare ta, Bili ta tare. Why do you stop her? Ki bar ta ja ma kanta bala'i. Dan da sai kin dan wacce kika mara yau. Yarinyar kasa cewa komai sai dan mamaki ta kalli Bili. Yanzu Bilkisu irin wannan yaran kike bi? Ki kiyaye kar ta saki wata rana cikin bala'i. Ta mai da kallon ta kan Bibi. Ki je, na barki da halinki. Let's go Bili. Jiyawa suka nufa mota. Yarinyar na kallon su Bili ta jiya tana bata hakuri, bata ce komai ba, suka bari gon. Tana mamakin irin halin baby. Bili, wannan nurse din is very useless. Da na sani I will watch my time a kanta. Shiru Bili ta yi ba tare da ta amsa mata ba. Jin shirin yasa Baby ta kalle ta. Hai, magana nake miki, ina jin ki kawai. I am just thinking. Kin ga yanayin jikin nata, I think ki bar ta kawai, let her get to decide. Ta fuska Baby ta yi. Ke baki ga yadda Abdul gaba ɗaya bata hayyacinsa bane, ko magana ban ji yayi ba tunda Zoya ta zo ta bargo. He is so quiet, gaba ɗaya na kasa fahimtar yadda zan warware matsalolin nan gaba ɗaya. But baby, you are not in love with Abdul, are you? Girgiza kai Baby ta yi, fuskar ta na kan titi. But at least I deserve to have some respect. Sometimes is my husband. This also embarrassing, wallahi ba za ki gane ba. Amma daren aure is all girl dreams. Ai ta zan yi farin cikin nawa ya zama dark night. But let me call Ajmal. Tana kira wayar ta fara ringin. Aisha ke kwance gefen wayar Ajmal na toilet, ganin namba ɗinta ta gane. Namba ɗin masoyiyarsa ce, hakan yasa bata bari ta yi ringin sosai ba, ta ɗauka. A wannan lokacin wayar Baby na jikin mota a USB. Na mayar Aisha ta cika motar. Baby pick me. Ci gaba ta yi da ihu kamar wacce ake sex da ita. Take Baby ta kashe zuciyarta kamar za ta fito. Nan take steering da ke hannunta ya so kwacewa hannunta. Bili ko gabanta ne yanke ya faɗi gaba ɗaya, sai da ta ji ta daina gani. Da yarda suka samu suka yi fakin gefen titin, har sai da ta so tura wani mai mashin, wanda sai da ya biyo su yana dukan motar yana bala'i. Ya wuce ganin sun share shi. Dukansu suka ɗauke wuta. Kishi kowace zuciyarta ta fasa yake. Lallai Aisha kin ɗebo da zafi. Akwai aiki. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.